Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu-yanzun nan Ali Nuhu ya koka a kan rashin Nura Mustapha Waye, daraktan shirin Izza So, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi baƙin ciki da rashin wannan daraktan na Izza So, wato kam Nura Mustapha Waye. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, a yau ɗin nan da safe muka tashi da alhinin Allah ya yi wa Nura Mustapha Waye rasuwa, kamar yadda Lawan Ahmad shi ne ya fara wallafa wannan rahoton. Babu shakka mutane da yawa sun koka da jin wannan labarin, haka zalika jaruman Kannywood sun girgiza da jin wannan labarin na mutuwar wannan daraktan, wato kam Nura Mustapha Waye. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah mai sauraro muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyonmu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan mutuwar Nura Mustapha Waye, wasu suna cewa hatsarin mota ya yi, wasu kuma suna cewa rashin lafiya ce. A yanzu haka dai mu ma kawai tsintar labarin muka yi na cewa Allah ya mai rasuwa, babu wani labarin da ake yaɗawa a kan cewa cuta ce ko kuma rashin lafiya, babu wanda ya wallafa wannan rahoton. A yanzu haka dai muna fatan Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. To mai sauraro mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro muna ƙara tuna maka, idan har ba ka dangwala mana alamar subscribing ba, muna roƙonka da ka danna mana, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna burge ku. Mun gode.